ki bani wurin zama a zuciyar ki na samu wadatuwar sukuni. Ki gane a hankali farin wata zar sun fito ana ta nuni. Abokina. Don. Ya ake ci ne? Ai da abubuwan ne. Kwana biyu. Abiya wallahi ake ci. Sai ka wuya. Ya san abubuwan ne. Ya na ganka haka. Ya. Wallahi na ga kalan da. Yau kai abu ba ta rage rami ba. Ka duba a ganin ina to wani da sidi ya fito suka baka bayani. Wannan ba riga ba dole mutum ya rame ba. Dan abu da kan kuma sai ga maka sai ga dan sai ka Wallahi kai yanzu lokacin da ai haka. Ba da kai ya zo ya za a yi to. ina wanka nake rannan wallahi ina ɗaukar sosan nan ina wanka sabulu na wai na neme shi ko sama ko kasa na rasa na kalla na juya na rasa inda na rasa sabulu wai ina sun zuwa da na ga ya faɗo wai mai maka dai Abokina. kai dai kamar Kai rayuwar ce sai a hankali. Yanzu a ce kamar da abokina yanda kake wani abun nan din nan ko yanzu abokina na ganka haka. ya ra'ayi a rika sai a Kai. Kada sai an dala. ya ra'ayi